Kwankwasa da kansa ya yi magana kan ganawarsa da Bola Tinubu a Faransa. Ku biyo mu don jin abin da ya ce. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce tabbas ya gana da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a Faransa. Kwankwaso, jagoran NNPP mai kayan marmari, ya ce zai fitar da cikakken bayani kan tattaunawar. Ana ganin wannan zama na manyan 'yan siyasan biyu ka iya jawo Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC mai mulki ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Rabi'u Kwankwaso ya tabbatar da rahoton cewa ya gana da zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu a wata hira da kafar watsa labarai TRT Africa ta yi da tsohon gwamnan Kano. Kwankwaso ya ce ba zai bayyana abin da suka tattauna ba sai ranar Alhamis mai zuwa. Idan ba ku manta ba, shugaban Najeriya mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya gana da Kwankwaso, jagoran NNPP, da kuma tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi a ƙasar Faransa ranar Talata. Yayin da aka tambaye shi kan menene gaskiyar ganawar da aka ce yayi da Tinubu a Faransa, Kwankwaso ya ce haka ne, amma ba zan iya dogon jawabi a yanzu ba. Sai zuwa ranar Alhamis za mu fitar da cikakken bayani kan ganawar, kuma mun fara ganawa kenan. Ku bari mu gama za ku ji komai. Hakanan yayin da aka tambaye shi har tsawon kwana nawa za su kwashe suna wannan tattaunawa, tsohon gwamnan ya jaddada cewa mutane su yi haƙuri zuwa lokacin da za su gama. Wannan ganawa dai ta haddasa cece-kuce da martani kala daban-daban a faɗin Najeriya, inda aka fara raɗe-raɗi da yiwuwar Kwankwaso ya koma APC. Haka zalika, wasu majiyoyi sun nuna cewa Bola Tinubu ya yi wa tsohon gwamna tayin kujerar minista a gwamnatinsa wacce za ta kama aiki ranar 29 ga watan Mayu. A wani rahoton kuma, kun ji cewar gaskiyar bayanan zaman Kwankwaso, Tinubu da Sunusi a Faransa sun fara bullowa. Rahotanni sun nuna cewa Kwankwaso ya ɗauki dogon lokaci yana ganawa da shugaba mai jiran gado Bola Tinubu ba tare da kowa ya sani ba a Faransa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar kararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.